Item 10-1260 7890 baya yi. So ga solution da ake magance shi, mutane sun sha min tambayan nan sosai. So ga hanyar da ake bi a magance shi. So da kai share na video nan da ko da kai ba zai amfane ka ba, na san zai amfani wani naka. Bari ga nan inda ake kankarewa sai a yi mar jumper a wurin. Gashi na a cikin nan wurin za ku ga ko wani digo a wurin. Gashi na a wurin akwai wani digo. So mutane da yawa suna ta yi min tambayan nan, sai yau ne na ce to bari yi wa mutane abin nan video. Gana wurin kamar da kuke gani, ganan wurin a cikin nan wurin akwai wani kuli a wurin. So kulin ne zaka kankare. Next na biyu inda zaka kawo jumper kuma gashi nan a cikin nan. Yawwa gashi nan ga wani kuli a nan, shi ma za a kankare shi. Gashi nan shi ma na kankare shi. So bari za mu samar abin nan. Ga yanayin yadda ake manna shi, kawai ni haka na muku misali ne yadda mutum zai iya fi ganewa da sauri. Amma za ka iya sa wayan ta cikin kulin nan, sai ka zagaya da shi ta nan, sai ka zo ka fito da shi ta wannan ramin, sai ka dauka ta nan, wanda ba wayan lalle sai ya biyo ta nan ba. Kawai wannan hanyar na yi shi ne saboda mutane su gane yadda ake mannawa. So ga shi a jikin nan wurin akwai kulin ka kankare za ka manna shi, sai ka zo ka manna shi a nan wurin. So wannan shine yadda yake yi. So bari mu gwada shi mu gani. So a yi share na bidiyo nan, sannan ga masu bukatar shiga group namu na WhatsApp ga number na kasan wannan bidiyon, za ka iya min magana a yi join naka a cikin Allah ya yarda. So shi ne hanyar da ake bi a magance shi cikin sauƙi. So wannan shi ne bari ya kawo yawwa waya mata mu. Wani lokaci wannan CPU din ana iya yin hitin nashi, an yi hitin nashi zai dena, amma an kai hitin nashi har in bai dena ba kuma daman to dole sai an abun nan. So gashi nan ya riga ya yi. So a yi share na bidiyon da Allah, wanda yake da tambaya kuma zai yaje mana tambaya a comment section. Na gode.